ko uwarku ɗaya ubanku ɗaya in ana faɗa da kafiri ya ce maka wai taho ƙarya ne, wallahi shigo ba zurfi zai maka. Yanzu arnancan na biron hanyar da suke bi suke ta kashe mutanenmu, cikin abin da labari yake ishe mana, ko kun san har akwai direbobin da suke ɗauka a tashan motoci su ɗauko musu mutane 'yan biron su biyo da su ƙauyen. Sai an biyo da ku ƙauyen kaɗai sai ya ce yana jin fitsari kan a shiga, sai ya ja gefe ya waya ya ce na taho da ɓerayen. Na taho da ɓerayen, duk namijin da ke motar sai sun bige sun kashe. Wannan abin sun daɗe suna yin sa. Wani daga cikin mutane ya taho da matarsa, direban ya sauka ya ce zai fitsari, ita ma matar ta ce tana jin fitsari, ta sauka gefe sai ta ji ya ja gefe yana waya da 'yan uwansa yana gaya musu na taho da ɓerayen. Ita matar ta dawo kanta ba da labari ya shigo, ba su yi aune ba, kawai suka ga an zo an musu ƙawanya an kare su an kange su. Za a yi magana ba damar kai magana, ta ce a gabanta aka fitar da mijinta da dukkan wani namiji aka kashe, kuma yana cewa to ku sauka ni ma ba ni da yadda zan yi da su kaza kaza, bayan shiryayyen shiri ne. Da haka Allah ya riga ya gaya mana la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma, ba wani alkawari ko yarjejeniya da za su yi wa mumini su cika, ba zai yi ba. yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum, yarje muku suke da bakunansu amma wallahi zukatansu ba su yadda ba, ƙarya ne. Ubangiji ya ce inna sharrar dawabi inda Allahi allazina kafaru fahum la yu'minun allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Mafi sharrin halittar da ke tafiya a ban ƙasa su ne waɗanda ba su yi imani ba, waɗanda duk lokacin da ka kulla alƙawari da su sai sun warware maka. Ubangiji ya ce ba sa kiyaye wata ka'ida a rayuwa in dai tsakaninsu da mai imani ne, wanda yana daga cikin abin takaici wanda gwamnatin tarayya ta kasa ɗaukan mataki akan mutanen nan har yanzu. Duk lalacewa Obasanjo a lokacin mulkinsa da fitinar Jos ta yi fitina sai da ya sauke gwamnan Jos, ya sa state of emergency, ko ba komai ya yi abin da ya iya a wannan lokaci, amma har yanzu mutanen nan rarrashin su ake yi. General na soja suka kashe a Zaki Biyam, da mutanen Zaki Biyam suka yanka sojoji, har gidan chief of army staff aka yi kiliyarin ɗinsu. Har yanzu ka sake jin yan Zaki Biyam sun kashe soja. Mutanen Gwanin Gora tsakanin Kaduna da Abuja da suke kashe mutane suka kashe soja, sai da aka yi maganin su, amma janar na soja su kashe ana rarrashin su har yanzu, ana ganin su suna fita daga gari. Me muke nema saboda su danna mana ƙuri'a gobe? Wani irin lusaranci ne, wani irin lusaranci ne. Obasanjo ba kabilarsa suka kashe ba, doka ce ta ƙasa, soja suka taɓa, haka ake yi. Kai ma mai girma shugaban ƙasa soja ne kai, soja suka taɓa. Mutanen Shi'a suka tare wa chief of army staff hanya, aka yi kiliyarin ɗinsu, amma wannan kashe soja suka yi, general suka kai shi ruwa, suka dilmiya shi a ruwa, suka wulakanta shi. Amma sai a ce an yashe kogi, an yi kaza kaza, an tura. Me kuke jira su yi? Wallahi wannan ba daidai bane ba. In muka yi shiru akan wannan ba gaskiya muke so ba, ba gaskiya muke so ba, son zuciya ne kawai. Saboda janar Muhammadu Buhari ne akan mulki, shi yasa ba za mu faɗi gaskiya ba, alhalin an yi wannan a lokacin waɗanda muka san ba namun bane, kuma sun yi abin da haka ya dace su yi, haka ya dace su yi. In ku abin da su Obasanjo